Me hakan? San baka da sauran harbi. Kwarai, amma ai shekara ta hudu na sheke mutane. Amma ni kasa kashe ni kai ai. Ya dama ba wanda aka haifa da kwarewa. Kuma dole ka zama kwararri ba. Zan iya harba ma kibiya biya a sakan daya. Kwarai kuwa zaka iya harba kibiya biya a sakan daya. Da wannan hannun ko? Ji kake kana da sauran harbi? Kashe ni to. Ban gane ba. Ba ka kashe ɗarinmu ba. To ga ɗaya ƙari. Shikenan ai. Wasan yara. Cewa ba dai ka harbe ni. Wannan ya sanyi da yawa. Iya saurin ka zaka take. Mu je mana. Mu je mu ture. Mu je zuwa. Kai sanyi da yawa. Wannan yaƙi da zami ba ƙaramin yaƙi ba ne. Makami na musamman kake bukata. Ba ni wannan haukan na hannunka don wannan itace ne. Saki cikinka. Ka ba wa kwari damar ya zauna a hannunka sosai. Ka gwada yanzu to. Sake gwada. Amma yanzu ka gwada ta ɗaya bangaren. Sakan ɗaya zai ɗauke ka wajen saka wata kifi. Kyau! Mu je zuwa! Mu je! Mu je mana! Mu je! Mu je! Da ke dai! Wayo!